Wayannan mutanen wai daga na ce ina amfani da wannan WhatsApp ɗin fa sai hayya gani suke kamar na kwafsa ko to gashi da shi nake amfani gashi. Inda in ka ga dama a nan sama za ka iya rufe ko da connection ɗinka sama ba zai WhatsApp ba zai zo ba message ɗin da aka yi ma sai in ka ga dama ka kunna. In kuma na shiga ɗaya daga cikinsu za ku ga wannan sticker an tura shi aka goge, wannan photo ma an tura shi aka goge amma yana nan zaman shi. Kun gani? To shine mutane na ta hayya gashi nan kuma ni da shi nake amfani gani kuke kamar ba hakan bane ba. To ku tsaya in nuna muku ku dalilin da yasa naku baya iya installing kun kashe. Wannan wurin duk wanda ya kalli wancan bidiyon da nace na ɗora a YouTube ɗin ya ga sai da na nuna muku inda ake zuwa a kashe wayannan maɓallan daga Play Store saboda suna ba wayanka kariya ne. Duk wani application da zaka sauko da yake ba daga Play Store bane ba za su bari ya install ba saboda baya da kariya kamar wanda ka sauko a Play Store. Shi yasa ka sauko shi ne daga wani website na can daban wanda zai iya samun matsala a kai ba kamar na Play Store ba. Kenan ba daga hukumomi yake ba. Wannan shine to ku tsaya ku gani. Zan kunna wannan maɓallan sai in je in shahe WhatsApp ɗin ya installing shi domin ku ga matsalar da yake nuna muku ku in kun kashe shi. Kun ga yanzu ga su na kunna su. Yanzu sai in je in shahe WhatsApp ɗin gashi. Zan zo disinstall gashi. Zan ba shi OK. Kun ga ya ɓace na yi disinstalling shi yanzu zan koma Chrome. Yauwa yanzu na komo Chrome kenan inda na sauko shi. Sai in zo gashi nan kun ga yanzu zan ce zan yi installing shi za ku ga ba zai yi install ba. Gashi ya install nan. Kun gani ko ba zai yi install ba. Gashi kuna gani ba zai yi install ba saboda wancan matsalar da na nuna muku. To ku tsaya ku gani. Yanzu zan yi OK ko sai in zo nan. Sai in shiga wurin maɓallan kenan. Zan yi deactivate ga deactivate nan kun ga na kashe su ko to ku tsaya mu komo nan. Sai in taɓa install. Ga install. Wannan shine dalilin da ke sa ku ke ganin kuna sauko vidmart ne wani waye kuka sauko anan ba zai install ba. Saboda wancan yana ba kariya ne ga WhatsApp ɗin. Kun ga direct ya install ma kun ga abu da ma ya zo ɗin saboda deja goge shi ne. To wannan shine ɗin a takaice kenan. Voilà. Yauwa saboda haka ga duk mai son bidiyon yana bisa ga wannan YouTube ya Yahuza Muhammad gashi nan za ku ga bidiyon za ku bi shi dalla domin ku ga yadda za ku gyara komai da komai ɗin ku cikin sauƙi.